أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. muna ma Allah subhanahu wa ta'ala dubin godiya da ya raya mu cikin ƙoshin lafiya, ya kawo mu wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Alhamdulillahi, insha Allahu yau za mu tashi aya ta 52 a cikin suratu Ali Imran domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, falamma ahassa Isa, lokacin da annabi Isa ya fahimci minhumul kufra, wato kafirci daga cikinsu, ma'ana mutanen da aka aiko shi zuwa gare su ya musu wa'azi, ya ja hankalinsu ya zuwa ga addinin musulunci da Allah ya aiko shi da shi, da littafin shi na Linjila. To lokacin da Isa ya fahimci kafirci daga cikinsu, ba duka ba, minhum daga cikinsu, alkufara kafirci, ƙala, sai annabi Isa ya ce, man ansari ilallah, su wane ne daga cikinku, wane ne wanda zai taimake ni a cikin sha'anin Allah, cikin sha'anin annabta shi da isar da saƙon shi, don ya ƙara tacewa ya san suwaye masu imani na gaskiya wanda za su ba da gudunmawa wajen isar da wannan saƙo. Ƙalal hawariyuna, daga ciki akwai waɗanda suka kai matuƙa gaba da gaskiya, waɗanda zukatansu suke fararen zukate fes, masu haske na imani, su ne alhawariyun, wanda suka ba da gaskiya matuƙa, kuma Allah ya haskaka zukatansu suka zama fararen zukata da haske na imani na gaske. Sai suka ce na hannu ansarullah, mu za mu taimake ka cikin sha'anin Ubangiji. Suka ce ma Isa, amanna billahi, mun yi imani da Allah cewa babu wani abun bautatawa da gaskiya sai shi kadai, kuma mun yi imani da shi ya aiko ka ka zama ma'aiki a gare shi, kuma bawan shi, ma'aikin shi, mun yi imani da haka. Washhad, kuma da shaidawa, bi anna, da cewa lalle mu, abinda su hawariyun suka ce, da ƙarfafa magana cewa bi anna muslimuna, lalle mu muslimuna, musulmai ne, kamar yadda kai Isa kai kira zuwa ga musulunci, to mu ma ka shaida cewa lalle tabbas mu musulmi ne, mun miƙa waya tare da kai a cikin musulunci. Kamar yadda kuka sani, dukkanin annabawa tun daga annabi Nuhu da ya fara kira, dukkaninsu musulunci ne. Ba inna dina inda Allahil Islam, sanannen addini a wajen Allah tun farkon duniya har ƙarshenta shine musulunci. Ai kaga nan mutanen Isa cewa suka yi washhad bi anna muslimun, da shaidawa cewa lalle
anna din nan da bisa ƙarfafa magana tabbas mu musulmai ne, abinda hawariyun suka ce, masu fararen zukata na hasken imani suka ce ma Isa don shi ma ya samu yaƙini a zuciyar shi, saboda ya fahimci akwai masu kafirci ciki wanda ba su yarda ba, to sai ya ƙara tantance cewa lallai ga waɗanda sun miƙa wuya cewa su musulmi ne. To me suka ce su waɗannan wanda suke musulmi suka musulunta tare da Isa? ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Abinda suka ce rabbana ya ubangijinmu amanna mun yi imani bima anzalta da abinda ka sabkar, mun yi imani da wannan littafi da ka sabkar na linjila ga bawanka annabinka Isa, wattaba'anar rasula kuma mun bi ma'aiki, mun bi wannan ma'aiki da ka aiko, faktubna ka rubuta mu, ma'ana ka sanya mu ma'a shahidina tare da masu shaidu. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Nan gefe ɓangare ɗaya kuma makirai sai suka ƙulla nasu makirci, bayan annabta ta tabbata ta Isa ya samu mabiya, to kuma Yahudawa masu ƙaryatawa da zuwan shi sai suka ƙulla makirci wa makaru, suka ƙulla makirci wa makarallah, Allah ya maida musu makircinsu. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin iya maida makirci ga wanda ya ƙulla shi. Muje. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Wato makircin da suka ƙulla makirai Yahudawa shine na kashe annabi Isa. Iz qala Allahu ya Isa, lokacin sai Allah ya ce ya kai Isa inni mutawaffika, lalle ni zan cika maka, ma'ana cikawa wato barin duniya, wa rafi'uka ilayya, Allah subhanahu wata'ala ya ce ma Isa zan ɗaga ka ilayya zuwa gare ni, wa mudahhiruka kuma in tsarkake ka minal lazina kafaru daga makircin waɗannan kafirai da suka ƙulla makirci na halaka ka. Sannan Allah ya ce mishi ga kuma alƙawali zan maka, wa ja'ilul lazina taba'uka, da sanya musulmai waɗanda suka bi ka bisa musulunci, fauqal lazina kafaru ila yawmil qiyama, saman waɗanda suka kafirce har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Summa ilayya marji'ukum, Allah subhanahu wata'ala ya ce bayan haka ya zuwa ilayya gare ni ne marji'ukum makomakku, fa ahkum bainakum, Allah ya ce in yi hukunci tsakaninku, fi ma kuntum fihi taktalifun, cikin abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin shi. Allah zai yi hukunci ya rarrabe abin da yake na gaskiya daga ƙarya. Can ga Yahudawa su ba su yarda da Isan ba kwata-kwata, sannan nan cikin wanda suka yarda da shi waɗannan sun wuce iyaka, sun ce Allah ne ma ko ɗan Allah ne. To waɗanda suke na tsakiya su suka tsaya daidai, suka yarda da cewa Isa bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, kuma musulunci ya zo da shi. To lokacin da za a yi hukunci, waɗannan su za su yin nasara, wannan shari'a su za su yin kayi. Waɗanda suka wuce iyaka suka allantar da shi, wuta. Waɗanda suka ce ba su ma yarda da shi ba, wuta. Waɗanda suka yi musulunci suka yarda da shi, suka bi shi bisa abin da ya zo da shi, su ne aljanna. Shi ne Allah ya ce fa ahkum bainakum, in yi hukunci a tsakaninku, fi ma kuntum fihi taktalifun, cikin abin da kuka kasance kuna saɓani a ciki. To mu je gaba. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Allah ya ce fa'amman lazina kafaru, amma waɗannan da suka kafirce, fa wa'azibuhum azaban shadida,
in azabce su in ji Allah azaba mai tsanani fi duniya a nan duniya wal akhirati sannan kuma da lahira in musu azaba wadda take mai tsanani wa ma lahum min nasirin Allah ya ce ba su da wani wanda zai taimake su ya hana in musu azaba muje وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يهدي القوم الظالمين. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa amman lazina amanu su kuma wanda suka yi imani wa amilu salihat suka yi ayyuka masu kyau yin imani da kyakkyawan aiki Allah ya ce fa yuwaffihim ujurahum Allah zai cika musu ladarsu ma'ana kaga Allah bai ce zai ba su ma sakamako ba a cikawa don su san cewa a'a duk abin da ka aikata na alkhairi ba za a rage maka shi daidai da kwayar zarra ba Allah ya ce fa yuwaffihim zai cika musu ujurahum jam'i ne ladaddakin su na ayyukan da suka yi wallahu Allah la yuhibbu zalimin Allah baya son azzalimai Allah baya son zalunci ko baya son azzalimai duk wanda yake zalunci ko yake kama ake zalunci to ya tabbata Allah bai ƙaunar shi bai san shi kuma wanda Allah bai so ya san sakamakon shi inda Allah zai jefa shi to mu je ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan kissa sai ya dawo kan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce zalika wannan labarai da kissoshi da muka karanta maka ya Muhammad na taluhu alaika muke karanta su a gare ka ta harshen mala'ika Jibril min al-ayat suna daga cikin ayoyi na alkur'ani mai girma da kuma alamomi wanda suke tabbatar da cewa kai ma'aiki ne daga Allah wanda wannan labarin in ba daga Allah ba ta inda za a samu shi wa zikiril hakim da kuma azzikir wato ambato bayanai wato wanda yake yana cike da hikima mai yawa alhamdulillahi rabbil alamin muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya abinda muka karanta Allah ya ba mu lada inda muka yi kuskure saboda karancin ilimi Allah ya yafe mana Allah ya taimake mu ya gwada mana mun kare wannan azumi lafiya cikin ƙoshin lafiya marasa lafiya wanda suke gida da wanda suke likita Allah ya ba su lafiya wanda suke lafiya kuma Allah ya kare mu alhamdulillahi rabbil alamin